san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan nayi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bin Ali haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan nayi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bin Ali haidar ya ilahi kai na sa khaliki Umar banu Hashim makamin rabbi ya maliki sittin nabi abin da ka so hakan karnaki Umar banu Hashim na yi tunani na yi yabo ga dan ma'aikin mu mai suffa kalan haƙuri ya bana Ali haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sittin nabi aidan na yi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bana Ali aida salati rabbi nunka kai Umar banu Hashim dana Amina al-Madani sittin nabi aida ya yayi surin yanayi Umar banu Hashim na yi rubutu zan ambato jikan ma'aikin mu dan Zahra'u yau nayi shiri ya bana Ali haida san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan na yi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bana Ali aidan shaka Usman dan Fodiyo Umar banu Hashim imamu komai ne na kewayo sibtin nabi aidan Tijjani Jilani na kwaikwayo Umar banu Hashim Sayyid Zakzaki Mazzalo mi dan ma'aikin mu mai daraja babban lamari ya bana Ali haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan na yi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bana Ali aidan malam turi mai tarbiya Umar banu Hashim Sheikh Yaqub dan Yahya sibtin nabi aidan shaykhun sufar anbiya Umar banu Hashim kun yi bayani kun kare na dan ma'aikin mu sifat rasul al-bashari ya bana Ali haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan na yi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bana Ali aidan kan na wuce zan kai gaisuwa Umar banu Hashim wurin Zahra'u mai afuwa sittin nabi aidan waƙar danki zan yi kuwa Umar banu Hashim ni izini nake so amin da tsara baitin da zai zama ɗaukakan lamari zauji Ali haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sittin nabi aidan na yi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bana Ali aida Hasan sifatir rasulil kiram Umar banu Hashim yabna Ali sayyid karim sittin nabi aida yabna batul sayyid imam Umar banu Hashim kai na raka abin dogaro a rayuwa na anai tafiyar da ban jambari dan sayyidi haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan na yi tunani na kare ya dan ma'aikin mu babu kamar kagun hakuri ya bana Ali aidan nasabar mujtaba dan Ali Umar banu Hashim Fatima yar gidan munzali sibtin nabi aidan wacce ta zama matar Ali Umar banu Hashim to ita ce ta haife shi ma kun ga ya zama jikan ɗaha al-bashari dan Ali haidar san al-mujtaba dan Ali Umar banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sibtin nabi aidan na
na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ne aida jikan farko gun annabi kamar banu hashim nabi a kulla fa'un nabi sittin nabi aida bayan ali shi za a bi kamar banu hashim shine nan kalifan nabi bayan mahaifinsa ali na ɗaya alhaidari ya sayyadi haidar san al-mujtaba dan ali kamar banu hashim dan zahra matar ali sittin nabi aida na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ali aida mai haƙuri mai kyan asali kamar banu hashim ya mai saita babban wali sittin nabi aida mai daraja magajin ali kamar banu hashim ya gurin zainaba da al-husaini shahid baban shahid jinjiri sayyidi haidar san al-mujtaba dan ali kamar banu hashim dan zahra matar ali sittin nabi aida na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ali aida mai haƙuri da kyan satufa kamar banu hashim ya gada ne gun mustafa sittin nabi aida kamar sa kamar abun shurafa kamar banu hashim ko haskensa in ka gani ka ce ma'aiki ne dan zauna koyo da zare al'umar haidar san al-mujtaba dan ali kamar banu hashim dan zahra matar ali sittin nabi aida na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ali aida tafiyar sa ta manzan mu ne kamar banu hashim kyawun nasa ma haka ne sittin nabi aida ilimin sa na manzan mu ne kamar banu hashim ɗaha ya sha da shi ilimi na dukkanin fanni sifat rasuli albashari dan sayyidi haidar san al-mujtaba dan ali kamar banu hashim dan zahra matar ali sittin nabi aida na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ali aida manzo ko ina za ya je kamar banu hashim sai ya kira hasan zo mu je sittin nabi aida kai da husain ku taso mu je kamar banu hashim Allah ne yake gai da ku yace na gaishe ku dole na gan ku ko sau ɗari sayyidi haidar san al-mujtaba dan ali kamar banu hashim dan zahra matar ali sittin nabi aida na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ali aida da ilahu yake masa kamar banu hashim ya wuce yanda nake masa sittin nabi aida zani fada ku zo kurkusa kamar banu hashim rabbi ilahu na yin fushi da wanda ya sanya sifat rasul cikin hatsari dan sayyidi aidar san al-mujtaba dan ali kamar banu hashim dan zahra matar ali sittin nabi aida na yi tunani na ƙarai ya dan ma'aikin mu babu kamar ka gun haƙuri ya bina ali aida qala rasul sahibun nizam kamar banu hashim inna ibni hasan huwa imam sittin nabi aida yabna imamu akul imam kamar banu
هو وأخاه سيد الشباب جنات فردوس لقول رسول البشري سيدي نوري سن المجتبى دان علي عمر بنو هاشم دان زهراء matar Ali sifin nabi aidan na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali aidan mai suna ya so Al-Hassan Amar Banu Hashim shi da Imamu Sayyid Hussein sifin nabi aidan wanda ya so su shi za ya san Amar Banu Hashim in ji rasuli shi za ya san hakikanin dini za ya zamo babban lamari don sayyadi haidar san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi haidar na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali da man kullafan annabi Amar Banu Hashim sha biyu daga Ali dan Abi sifin nabi haidar wa mahdiyu dan annabi Amar Banu Hashim za na biyo su kuma bi da bi bayan ma'aikin mutum daga kan Ali Haidari ya sayyadi haida san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi haidar na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali haidar amirul mu'minina Ali Amar Banu Hashim Hassan da Husaini ya'yan Ali sifin nabi aida da as-sajjadu maula Ali Amar Banu Hashim sai bakar ulum dan Ali jikan Husainin da an ka kashe cikin hatsari sayyidi aida san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi aida na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali aida da Jafaru Sadiqul ilmi Amar Banu Hashim sai kuma Musa al-Kazimi sifin nabi Ali yurida cikin harami Amar Banu Hashim taqiyu jawadu mai ilmi kuma sahibul khair jikan daha al-bashari da sayyidi aida san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi aida na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali aida Al-Hadi Hassan Askari Amar Banu Hashim sai Mahdiyu Muntazari sifin nabi aida su ne kullafan tahiri Amar Banu Hashim sha biyu ne na farko Ali karshe Imam Mahdi qa'imu sahibul asri dan sayyidi aida san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi aida na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali aida Hassan shine magajin Ali Amar Banu Hashim da gabatola mai asali sifin nabi aida mai haske yawan walwali Amar Banu Hashim kai na riga a bayan Ali bayan ma'aikin mu ba mai martabar tahiri da sayyidi haidar san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi aida na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali aida kwai darasi cikin rayuwar Amar Banu Hashim sai da Hassan amma an kawar sifin nabi aida ba a son faɗi an zubar Amar Banu Hashim bege ba miladiya ba ta aziya ba wanda na yo cikin hanzari dan sayyidi aida san al-mujtaba dan Ali Amar Banu Hashim dan Zahra'u matar Ali sifin nabi aida na yi tunani na kalai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin Ali aida shukran rabbi zan takaita Amar Banu Hashim ka amsa yabo ya fita sifin nabi aida fara min yawan mafita Amar Banu Hashim Jawad Abdullah
sautul huda mun zo da waken imamu Hassan abin fahari dan sayyidi da san al-mujtaba dan ali Amar banu Hashim dan Zahra matar ali sibin nabi aidan na yi tunani na karai ya dan ma'aikin mu babu kamar kabun hakuri ya bin ali aidan salamu alaika khairul wara Amar banu Hashim alaiki batulu azhara sibin nabi aidan wa hasanan kaba haidara Amar banu Hashim nahnu rijalu sautul huda ya rabbi ajil zuhuri imamu muntazari da zagzakin haidar zagzaki sayyidi labbaika imamu ya murshidi gatanmu imamu mujahidi ya imam zagzaki ya sayyidi ya sayyidi